number waya. So idan baka so kowa kawai ya ga number wayan naka, ma'ana ka boye number ka, sai ka zo ka taba only me din nan. Kana taba only me shikenan babu wanda zai ga number wayan ka. So idan email din ma Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usainul Khairi Tech. Kamar yadda muka yi wani bidiyo da ya gabata akan yadda za ka yi status ɗin audio a WhatsApp ɗinka, ma'ana WhatsApp ɗinka status ɗin ya kasance ba bidiyo ba ne, audio ne. So yau kuma insha Allah a wannan bidiyo za mu nuna wata hanya wadda za ka ɓoye nambanka a Facebook. Sakamakon barin namba a Facebook yana iya kawo wa a yi maka hakin, sannan kuma idan mace ce ke ko kuma mazan ma ana iya bibiyarsa, amma an fi bibiyar mata. Za ka ga daga an ganin ba sai a dauka ita kira, so ba a sani ba mata aure ne ko budurwa ne dai a haka dai da sauransu. So idan baka so a dauki wannan lambar naka a inga kiran ka a dame ka da kira, so ka biyo ta wannan bidiyo tun daga farko har karshe. Za mu nuna wata hanya wadda zaka boye wannan lambar ba tare da wani ya gani ba, kai kadai zaka ga lambar ka. So ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel din nan, kar ka manta ka danna alamar subscribe kamar haka, sannan sai ka taba alamar kararrawa sai ka zaɓi all. So bayan ka yi haka, daga mun saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So abu na farko da zaka fara yi, already daman kana da Facebook wanda kake amfani da shi, sai ka shige shi kamar haka. Kana shigarsa kamar haka zai bude bayan ya gama loading. So bayan ya gama loading sai ka zo ka taɓa alamar dot ɗin nan guda uku, kana taɓawa sai ka zo ƙasa ɗin nan, a nan ne za ka shiga option ɗin, sai ka zo ka taɓa alamar setting ɗin nan. Kana taɓa alamar setting sai ka yi ƙasa kamar haka, sai ka zo ka taɓa profile information. Bayan ka taɓa profile information, za ku ga anan ni ba da number waya na buɗe ba, na buɗe ne da email. So idan da number waya ka buɗe, za ku ga anan gurin akwai wani dan biro, sannan kuma a biron ya kasance a kusa da phone number din naku. So kamar yadda zan yi shiga cikin wannan email din, so haka kai zaka je wajen naka phone number. So amma ni yanzu da yake ba da number waya na bude ba, directly ba nan zaka shiga ba, sai ka shiga gurin nan kamar haka. Kana tashi sai ka shiga personal information and account din nan. Bayan ka gama zai gama loading, yana gamawa a nan gurin ƙasa in dai da number waya ka bude Facebook ɗinka, za ku ga phone number ɗin nan, za ku ga edit ɗin nan. So amma misali, bari muku misali da shi email address ɗin nan, tunda da shi na bude, in nuna muku sai in ce kamar yadda na yi haka za ku ga phone number ɗinku. So kana tashi sai ka taɓa alamar edit ɗin nan. Kana taɓa alamar edit, to a can phone number ɗin fa za ka taɓa edit. Ni sakamakon abin da yasa ban taɓa ba, saboda ba da phone number na bude ba. So kana taɓa edit a wajen, sai ka zo a phone number ɗin naka, sai ka ƙara taɓa edit ɗin nan again. Wannan edit ɗin ta gefe sai ka taɓa ta. Kana taɓawa gashi nan za ku ga only me, ma'ana ni kaɗai ne zan ga number waya na, babu wanda zai gani. So za ka ga mostly a private, a public din nan yake, za ka gan shi a haka. Idan ka gan shi a haka, sai ka taɓa edit din nan directly. Kana taɓawa sai ka mai da shi friend. To idan ka mai da shi friend, abokanka fa za su iya ganin wannan number waya. So idan baka so kowa kawai ya ga number wayan naka, ma'ana ka ɓoye number ka, sai ka zo ka taɓa only me din nan. Kana taɓa only me shikenan babu wanda zai ga number wayan ka. So idan email din ma so babu wanda zai gani, so haka za ka yi. So saboda ni email din da shi ne amfani, shi yasa na yi muku haka, ban bude da number waya ba. So ba tare da bata lokaci ba, za ka ga komai yana tafiya successful a cikin account ɗinka, babu wata number da za ta bayyana ga wani. Ka mayar da shi free. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka daba alamar like. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen ci gaba da kawo muku sababbin videos.